akwai labari da aka bayar na wasu ɗaya gurgu ne ɗaya makaho, sai wannan ya ɗauko jagora wannan ma ya ɗauko jagora. Sai makahon ya ce ma gurgun, ina da shawara, ni makaho ne kai gurgu ne, ka fito da ɗanka ya maka jagora ka tafi bara, na fito da ɗana masa jagora mu tafi bara. Idan muka tafi bara mun kashe rayuwar 'ya'yanmu don mu tura su makaranta ba. Kamata ya ka tura ɗanka makaranta, abinda ka samo a bara sai ka biya masa makaranta. Ni ma in tura ɗana makaranta, abinda muka samo a bara sai in biya masa makaranta. Idan Allah ya sa suka yi karatu, suka samu sana'a, suka yi arziki, ba mu mutu ba sai su rike mu. Kaga mun tallafi rayuwarsu. Sai ce to yanzu to ya za a yi to mi barar? Yace sai in goya ka. Tunda ni ina da kafa, kai ba ka da kafa. Kai kana da ido, ni ba ni da ido. To in na goya ka sai mi amfani da kafata, kai ko mi amfani da idanka. Idan an zo kwana sai ka ce mun an zo kwana, inda za a miƙe sai ka ce a miƙe. Kaga mun yi baranmu ba tare da mun cutar da rayuwar wato ainihin 'ya'yanmu ba. Kusa da aka shi yasa musulunci da ya zo ya ɗauki arziki a matsayin babban al'amari kuma ya bashi muhimmanci.